kai ya kamata ka fahimtar da ita irin tuban da na yi, sannan kuma ka sanar mata da cewa a yanzu babu wanda zai iya taɓa ta. Ai dama duk waɗanda suka mata a baya dalili na suka yi, to yanzu babu wani wanda ya isa ya wulakanta ta a cikin gidan nan. Zan ba ta kulawa fiye da yadda take tunani. Ta ji za ta ƙare mata, shi yasa ma'ana ta yi sauri ta saduda Kilishi a cikin shirin fim ɗin labari na. Za ku zo ku ji dalilin da yasa Kilishi ta yi sanyi har take ƙoƙarin neman maslaha wa Sumayya duba da ta ga ana shirin zuwa kotu. To tabbas kuwa ta tabbata cewa Kilishi za ta janye ma'ana kai ƙararta zuwa kotu, domin gaskiya ta bayyana, wani nuniya ta nuna. Kasance da mu cikin bidiyon nan, amma ka mana subscribe inda za maka sharing domin mabiya fim ɗin su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuma sauraro, na san a halin yanzu kana nan kana ta ma'ana kokwanco, kana so ka ji dalilin da yasa wana Kilishi take shirin ma'ana yin mabaya ta saki kenan ta sallama, ma'ana ta fasa zuwa kotu wajen kai karar Sumayya. To ba kuma bane yasa Kilishi take shirin ma'ana canyewa bayan ta tabbatar da cewa yar manuniya ta nuna ana shirin zuwa ma'ana a jiya bayyane gaskiya tsakanin ta da ma'ana Amira. Tabbas Amira za ta faɗi gaskiya zuwa kotu duba da yanzu gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, da kuma mahaifiyarta take mata hudu ba kan cewa duk inda ta je ta yi gaskiya. To kusan da gizon yake saka, to ba akwai na bane ba face kun san aitar da za a haɗa a kotu, kuma sannan za a kira Amira ta faɗi gaskiya. To tabbas ku a nan wajen za a bayyana Sumayya ita ma ta fito ma'ana mambari. To tabbas a nan wajen ku Amira ta kalle ta, dole Amira tana da zuciyar tausayi, tabbas za ta ji ma'ana zuciyar ta karya. A nan wajen kuma za ta faɗi gaskiya abin da ya faru a can, har da ƙarya da Kilishi ta faɗi mata akan ta faɗa a cikin shirin. To ba iya nan ba, na tan mai sauraro a yanzu ya san dalilin da yasa ma'ana Firis wannan mahaifiyar Sumayya take ma'ana ta hana, dalilin da yasa mahaifiyar Sumayya ta shiga cikin wannan kotu ta fasa kuka har take cewa sai dai a tsinke mata hannu ko a kashe ta a ɗaure su tare a cikin wannan gidan kurkuku. To ba wai dalilin bane ba, shi dai kusan shakuwar da mahaifi, duk da dai ta yi kuskure a lokacin wata magana ta faɗi ma Abba Galadima, wanda tabbas magana ba ta masa daɗi ba, kuma kukai ma mai sauraro na san baka ji daɗin wannan magana da ta faɗi ba, har take cewa dalla ya mata shiru, duk ba shine ba musu da kasudin ma'ana fadawar yarta cikin bala'i, duk da ta san cewa komai muƙaddari ne ga Allah. Duk da haka ba ta tsaya iya nan ba, har suka dawo gida ma tana masa fada, wanda yake cewa dan Allah mamaki ya ki dan samu ki ci ko wani abin ne, wanda take cewa kai ne ka tuce ni ka kaza, dalilin ka ya ta take cikin wannan bala'i. To mai sauraro, ka dawo ka mana subscribe domin wannan ingantattun labari ne muke kawo muku. Labarin da ya gabata ne kuma ake shirin sa ran wannan wanda za a fara na ranar Juma'a mai zuwa, da ake shirin ma'ana kai Sumayya kotu. A nan tabbas gaskiya ta halinsa, duba da za a kai wannan Amira, duk da Amira tana zafin kai, shi kanshi Abba Galadima ya ce ƙarya ba halinta bane ba. Kuma ka san an ce ta inda aka hau tuna ake sauka, da abin da ba halinka bane ko ka shiga wani fanni daban, tabbas sai ka rawa da kake. Tabbas kuwa Amira za ta faɗi gaskiya a cikin shirin a lokacin da ake ma'ana tattaunawa akan ta faɗi gaskiya. Za su haɗa ido da Sumayya, kuma tabbas zuciyarta ta karaya duba da tana da tausayi. Duk da cewa Shamsiya kawarta ce, tabbas ba ta hana ta faɗin gaskiya ba, duk da dai dama can ta so ta faɗi gaskiya. Kilishi ta ma'ana ta hure mata kunne. To mai sauraro, wanda magana za ka iya faɗa ko kuma ce za ka iya faɗi akan hukuncin da za a yi ma Kilishi? Kana ganin in ta tabbata cewa Kilishi ce mai laifi akan kotu ta gane ta, kana ganin kotu ya kamata ta yi wa Kilishi afuwa ko kuma ta yanke mata hukunci da zai wanda ta so a yanke wa Sumayya? Mai sauraro, a nan duka muke shirin kawo ƙarshen shirin namu. Alkhairi 24 tana alfahari da ku, da Allah ku dawo kuma su karɓi kuma na share domin samun sabbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka dora. Tun sau duka nan sanar mu ta mutu zo ƙarshen gode. Alkhairi 24 ta ku.